Sarkin gini. Ilmu ba. Ina wuni mama. Lafiya lau. Lafiya lau. Ya aiki. Ya gida. Lafiya kalau. Barka da zuwa. Aiki yayi nisa kenan. Aiki yayi nisa. Kai a ga sarkin ginin nan ashe. Shi na bloko shi gangan ne. Yawwa nan shine bangare na. Ga kuma boys quarters. Barka da aiki. Aha. Okay.